wai ya zubillahi. To jama'a ga fadan banna an take a nan cikin gidan damban mu dake Gwagwal na FCT Abuja Najeriya. Kafin dan buci dambe ya bige dogon dan Sama'ila a nan cikin gidan damban mu dake Gwagwal na FCT Abuja. Wai ya zubillahi. To jama'a din ne bukatan kallon damban mu zai iya tuntuban mu akan YouTube channel namu mai suna damban Gwagwal na TV. Wai ya zubillahi kafin dan buci yayi barna. Wai ya zubillahi kafin dan buci yayi mugun aiki. Wallahi kafin dan buci yayi barna. Kafin dan buci yayi barna a gidan damban mu dake Gwagwal da wai ya zubillahi. To kun ga fa inda masoya wai ya billahi kafu dan buci ya kira ruwa wai ya billahi wai ya billahi ga inda masoya suka tantiro da wurin kallon kafu dan buci lokacin da kafu dan buci dambe ya sheke dogon dan Sama'ila wallahi na gaya ma abin da yayi muni dai wai ya billahi kafu dan buci yayi barna kafu dan buci ya kira ruwa wai ya billahi kafu dan buci mugun dan damba ne na gaya ma ina tsoron kafu dan buci billahi alladhi kafu dan buci dan yayi bore uba wa iyazi billahi kai kafu dan buci yaran nan fa bala'i ne wa iyazi billahi kafu dan buci wa iyazi billahi wa iyazi billahi nagode